ƙarshe kuma ba wani banda kai, kai ne zahiru wal batinu duk halittun da kai, babu kamar manzo Muhammad a dukkanin talikai. Ya manzon Allah mutanen kauna koyi da kai. Ya Allah, kara salati gun wanda ka aika ya kai, sabonka kun bayinka mu mun shaida ya fi kai, da alayan manzo waɗanda duk suka bayar da kai, da sahabbai waɗanda suka yi yakin nan saboda kai. Ya manzon Allah mutanen kauna koyi da kai. Kafin in zarce zan tsaya nan gun domin na kai, bimbin gaisuwa gun Shehu Usmanu na kai da kai, wanda ya ɗau takobi ya yi jihadi ya fifilla kai, fi sabilillahi ya karkashe dubban mushrikai. Ya manzon Allah mutanen kauna koyi da kai. Wallahi ayatullah tilas in gaida kai, jikan manzan Allah ya hudu sun gaza ja da kai, kayaki kafirci a kansa ka ɗauki matakai, duka musulmin duniyan nan sun taslimi ga kai. Ya manzon Allah mutanen kauna koyi da kai. Daga nan to zan je ni zazzau bai a ta zani kai, kun shehu Allah zakzaki ba ma shakka da kai, sharafuddin imamul bara'a na yi mu bai a ga kai, tun da na gane kiran ka ai an ce iya ruwa fit da kai. Ya manzon Allah mutanen kauna koyi da kai. Ya mai sauraron yaban nan dan kar in sai da kai, zan koma yaban wanda dan shi aka yi mu da ni da kai, Allah ya tara mu cikin ladan begen ni da kai, Allah ya tara mu gaban manzan Allah ni da kai. Ya manzon Allah mutanen kauna koyi da kai. Ya manzan Allah muna san ka muna koyi da kai, san Allah baya cika sai in an bada da kai, dan Allah ma fa da kansa ya yi habibi ne da kai, ya ce ba mai saduwa da shi sai ya kama kafa da kai. Ya manzon Allah mutanen kauna koyi da kai. Dukkan inda Allah ya ce a bi shi sai ya ce da kai, ko gun kalmar shahada ma ya haɗa sunanai da kai, la ilaha illallah Muhammadu ta kare da kai, ya ce ba mai saduwa da shi sai ya miƙa wuya ga kai. Ya manzon Allah mutanen kauna koyi da kai. Har addu'a ba ta shiga sai an kama kafa da kai, gun sallah tun a ikamatu sai an furci da kai, salati dole ai magun tahiyya dole a sa da kai, wanda ya ki bai yi sallah ba dan kwa jiki ce babu kai. Ya manzon Allah mutanen kauna koyi da kai. Tun daga nan ya manzo na shaida
isba'i kai na tantance hakika Muhammad daga Allah ba'i kai Allah ya yi aljanna domin mai yin ta'a ga kai dan makiyin ka ya yi wutar jahim zai sanya munafukai Ya manzon Allah muna son ka muna koyi da kai. Ya manzan Allah muna son ka muna koyi da kai Ya manzon Allah muna son ka muna koyi da kai. dukka yabo da sarki ya ta'ala dukka suna ga kai na yi tawassul ne gare ka dan manzo zuwa ga kai ba na abin da dukka nake bukata ya Allah ga kai Ya manzon Allah muna son ka muna koyi da kai. dukka ibada baya karba sai an koyi da kai sallah zakka da azumi sai an yi fayan da kai babu dadi babu ragi ko da zakkar da kai Allah baya karbar ta sai da irin modin da kai Ya manzon Allah muna son ka muna koyi da kai. dan haka mu koyaushe muke burin koyi da kai ba mai imani sai wanda fa yayi abin da kai jihadi kai mu ma za mu yi domin koyi da kai ba ma bin dukkan shugaban da ya bar koyi da kai Ya manzon Allah muna son ka muna koyi da kai. ya kai dan uwa ga nasiha wacce zan yi zuwa ga kai in musulunci kake yi manzo ne koyar da kai dukkan abin da ya yi shi za ka yi in har ka so ka kai in ka bar guda ka yi filin gefe za a yi da kai Ya manzon Allah muna son ka muna koyi da kai. in ka ce ba ka jihadi zikiri ne naka kai zikirin to ai manzan Allah ne koyar da kai kuma amma bai yin jihadi ba dan ya mika kai yana zikiri yana zuwa jihadi ina hujjar ka kai Ya manzon Allah muna son ka muna koyi da kai. in ka ce ba da karatu sa kai babu ruwan ka kai na san da kanin ilimi daga manzo ya taho ga kai kuma manzo yana ba da karatu kullum akai kuma sannan yana zuwa gun jihadi ina uzurin ka kai Ya manzon Allah muna son ka muna koyi da kai. in ka ce ba za ka yi jihadi ba talaka kake kai manzo ya fi ka iyali nauyi nawa ne da kai ya fi ka mata da ƴaƴaye to auna da
shine farkon mika kai. Ya manzon Allah muna son ka muna koyi da kai. In ka ce kai kuɗi ne da kai ko kadara ce da kai, ka gaya min don wa Rabbu yayi kuɗin kaɗa da kai. Duk duniya da kayan cikinta na manzo ne har da kai. To amma bai ke yin jihadi ba, ina uzurin ka kai. Ya manzon Allah muna son ka muna koyi da kai. In ka ce daidai kake da manzo mu ga aikin da kai. In ka ce kai sunna kake ita ce aikin ka kai. Jihadi ai farilla ne ma'aiki yayi akai akai. Dan haka bin musulmi yin jihadi wajibi ne ga kai. Ya manzon Allah muna son ka muna koyi da kai. A ƙasar nan an zagi manzo wasu sun kaki ba da kai. Hujjar su daidai suke da annabi malam kaji kai. Wai an aiko shi da sako ne dai domin ya kai. Zan yi sa'ali me ya hana Rabbu ya aiko ka kai. Ya manzon Allah muna son ka muna koyi da kai. Yace inna ma ana basharun mislukum kama da kai. Wanda yi kamar ka ba dole ne ba ya zam daidai da kai. Wanda yake fatar wannan ku kyale shi dan bai da kai. Ba mai daidai da gansa da annabi banda munafu